Honorable Kani Wasko guda daga cikin matasa masu tunanin yadda za a kawo ci gaba ga al'ummar da suke tare da su musamman a bangaren yan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Kana guda daga cikin sojojin baka masu kare muradan gidan sanatan Jigawa ta gabas wato distinguished senator ambassador Abdulhamid Malamaduri. Kana kuma sai ya ba ayyukan da aka aiwatar ga al'umma. Mai kawo aiki a gari. Masu sauraro assalamu alaikum, barkan mu sake sauraro ku a cikin wani sabon shirin na rigar yanci, shirin da ke nazarta da labarta muku wanda ake ciki a da'irar mulkin siyasa a kasar nan. Kana mita sau ga masu mulki har ma da wanda ake mulka tare da baku damar faɗin albarkacin bakin ku amma fa karkashin hurumin dokar kasa. A bisa la'akari sashi na 39 da na 22 cikin kunnin tsarin mulkin Najeriya. Har ila yau dai mu yi amfani da wannan sashi na 19 a cikin kunnin faɗin albarkacin baki na duniya, wanda ya sa hali wanda da shi din ne mu da ku da su muke kafafa. Kani Wasko ya shigo cikin shirin namu yau ma yana mai yabo da cewar ai kwalliya ta riga ta biya kuɗin sabulu domin a wakilcin da aka aika sanata Abdulhamid Malamaduri yayi a majalisar dattawan Najeriya hakikanin gaskiya ba ma su taba ganin irin sa ba a wannan shiya. Na shigo wannan shiri na rigar yanci domin na bayyana irin ayyuka da mai girma sanata yake yi na Jigawa ta Gabas duba da irin matsatsi da ake ciki na rayuwa da kuma halin ko in kula da ake yi wa talakawa a wasu bangarorin. Wannan ya kawo wannan fili na rigar yanci zon bayyana irin ayyuka da ya bangaren talakawa daga mutanen da suke basu da karfi har zuwa wanda suke da karfi har zuwa kan mutanen da suke yi wahala a siyasance har zuwa kan yan jam'iyya da zuwa kan abokan hamayya yanda yake ta faɗi tahi. Mutane sa cewa wani irin ayyuka aka yi. A duba da irin abubuwan da yake faruwa na yanzu na matsayi da muke ciki mai girma ambassador ya yi abubuwa na tallafi tun daga kan disable har zuwa kan normal mutane. Idan na shiga ainihin. Na fahimce ka wanda suke da bukata musamman ki. Alhamdulillah ya taimaka wa guragu ya taimaka wa makafi sannan ya taimaka wa gajiyayyu da naira 20,000 sannan ya dawo ya ce su ma masu idan ba za a bar su a nan ba ya bi kowannen su daga mai naira 200,000 ya mai 100,000 ya mai miliyan 1 ya mai miliyan 5 ya mai miliyan 10 haka ya raba domin a dogara da kai. Sannan wannan bai tsaya daga nan ba ya ce bura a duba yankin yan sanda duk division ta samu wala aka bi ta aka rarrabe nata sannan aka kawo musu motoci na aiki domin su dogara da kansu domin su bi duk inda yake lungu da sako a samar da tsaro a wannan yanki. Wannan rabar Kani ba kamata ya ji an ji ka fito kana magana akan bangaren lafiya da harkar ilimi da aka kawo aka bunkasa wannan yanki na Jigawa ta Gabas ba. To sannan a bangaren lafiya ma duk sati duk wata mai girma ambassador sai ya karbi koke na al'umma sannan sai an yi. Sannan a bangaren ilimi bai tsaya nan ba har gobe har jibin gata yanzu ba kwanan na aka zo aka gabatar da program na mutanen da suka fada a jarabawa aka shiryo da wani program na biya musu wannan jarabawa za su yi naftab domin su samu dama su tsallake su tafi karatu na gaba. To kaga wannan ma abubuwa ne wanda mai girma ambassador yake. Sannan idan muka dawo daga karshe kenan muna addu'a ubangiji Allah ka kare wannan bawa naka ubangiji Allah ka yi riko da hannunsa ubangiji Allah ka maimaita mana ya kara domin talakawa su ji daɗi akan daɗin da suke ji a yanzu. Ya Allah ya biya maka buri talakawa biya alfahari ga taken Ahmadu Jallaki shine rimi gyara gari shi baya shirka baya tsafi.